kibiyar ajali taken so ne ya mamayen da gagawa ya yi mini barin makauniya. Kibiyar ajali taken so ne ya mamayen da gagawa ya yi mini barin makauniya. Sarauniya ta ke ce mai mulki a faɗin zuciyata, komai kike so ni ne zan miki, kin je masoyiyata. Ni ne na ce zan yi da muta miki, mun zama jini da hanta, zama da ke shi ɗai na fi so, zai min sauƙin na bar ta sayi ba.